sai rago a bar ruwa, za ki gani mu ne muke ta sanki har nan ne. Na sadaukar da zuciya a kanki, haka na san sauki gare ni ne kullum. Lokaci ne idan ya zo mu gane, babu zaiwa zuwa yake ya ɗauka har nan ne. Canki wasan salo ne a Hausa, inda sako yarda hakan take zuwa, sai ta danno ka a hankali ta zauna, sai ka jiya ne ba a yi da kai ma har nan ne. Ita yarda ce fa a kullum, in ka yarda da mugu akwai azaba, sai ya soke ka da zafi, ba ya sanci gaban ka koya yake fa'anan ne. Na yi soyayya daban-daban a kullum, na gani son kuɗi da mota a duniya, ki na gane a zuciya kike suna, za ki gane mu ne muke ta sanki har nan ne. Idan ya zo mu ɗauka, za mu dace yarda da kaddara addini ne. Wai ina ma zan je kuna ina ne, in har da ku na tabbata da saurana, tun daren nan ga manta ƙauna, ai amana kun yi rigewa da can har nan ne. A duniya da sake ya kamata mu ɗau salo na 'yan baya, su mutane ne masu zuciya ne, sun yi kishi akan junansu, kishin juna ne. Sun yi zama na lafiya da gaske, ya kamata mu kwaikwayar ga dama, sai na gano kin kama na a zuci, ke taran nan kwarai da gaske kama aina gani. A fili da zahiri mu ɗauka, mun ga suni yake shiga ni jali ba, babu imani babu tausayinka, ba ruwansa da malam taka na ce ka gani. Ka gan shi kamar allura a ruwa, in har ya zo wallahi kan yau ta kanka, ba sani ba sabo su magiya ne, sai ka gan shi da wuka yana akan hanya ne. Allah ya kyauta, Allah samu dace, rayuwa ce hakan take fana gani. Sarki Sadiq ni ne.